aikin soja gaba daya zai yi wahala. Kawai kana zaman ka a tura ka guri a jiya ta kashe rayukan ku a banza ofi. A zo kawai rayuwa ba da fashi. Abu wahala ce za ta yi wara kawai ma. Ba ka ga wani garan soja karen dan raguwa ha kawai ana can ana yaki kai kuma ka bona ka kalabe mutane dan raguwa kawai bari mu dan shege a fadari a kai wannan kalar daƙiƙi ne kai yalla kai hakuri waya kake sha kenan yalla bai dan girman Allah kai hakuri ni kai mu fitsari dan Allah kai hakuri wallahi magagen bacci ne yalla me ne hakuri na me ne hakuri me hakuri magagen bacci ne yalla hakuri